Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, wato labari na sabon salo wanda an kawo muku a yanzu wato cikin tashar nan mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Muna so idan yau ne farkon ziyartar ku da ku daure ku danna subscribing sannan ku danna mana alamar ƙara domin ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Wato kaɗan daga cikin labarin na wato episode 5 season 1 wato wanda an maka yanzu wato labari na ya canza salo wato sakamakon wato sabbin jaruman da wato aka canza wato Sadiq Sanders da wato da kuma Dan Musa wato da kuma jarumar wato wadda ta fito mai suna Maryam wadda a cikin wato shahararren fim ɗin mai suna Ladidi wadda ta fito babbar jaruma a ciki da kuma wato sirrin kyau. Wato wannan jaruma ta daɗe a masana'antar Kano wato tana taka rawar gani wato musamman a wannan shekarar yanda aka sa ta wato cikin labari na yanda shirin ya bazama a yanzu. Wasu suna cewa wato labari na tsakanin wannan sabon salo da kuma wancan tsohon fim ɗin wato wanda zai fi kyau a yanzu. To mai sauraro za mu ji ra'ayinku wato akan a comment section don jin wato wannan fitacciyar amsa. Ku kaɗai ne za ku iya bada wato wannan amsa masu sauraro. Ku daure ku danna subscribing gami da taɓa alamar ƙara domin ni ne naku wato tashar nan mai farin jini mai suna Hausa 24 TV. Mun gode sosai a danna subscribing.